Al'ummar garin na kuje a babban birnin tarayya Abuja sun waye gari cikin jimami bayan da hukumomin birnin suka kaddamar da rushe wurare daban-daban biyo bayan cikar wa'adin da hukumomin suka bayar na 1 ga watan Agustan nan da muke ciki. Lamarin dai ya shafi 'yan kasuwa da suka dora bacoci a bakin babban titin shiga garin da kuma waɗanda suka ƙara fadin shagunan su har bakin hanya. To sai dai kuma azantawar da ta yi da wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun nuna bacin ran su akan aukuwar wannan lamari. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma har ga Allah ba a yi mana adalci ba, domin kamar yadda gwamnati iso da saƙo cewar a gaya wa duk wani ɗan kasuwa da yake bakin hanya ya kwashe kayansa. Al'umma sun yi ƙoƙari sun kwashe kayansu, amma an ji su duk gurin da suka kai kayan ba an ji a rushe. Kaga wannan zalunci ne, ba adalci ba ne. Wurin da aka ce za a aiki ba nan aka yi ba, an tafi wurin da yake layi ne unguwa cikin unguwa, kana kasuwa an zo an rushe maka. Kaga wannan ba adalci ba ne. Da mata ga yara an rushe ma wurin kasuwa za ka yi? Wannan gaskiya gwamnati ta mana adalci ba. A duba mana talaka nan da ake rena su suke zaɓe, da su ake takama. In ana rena talaka suna masu zaɓe, bai kamata ba. Masu kuɗin nan ba zaɓe suke ba, mu ne talaka muke zaɓe. Kuma a zo a rushe mu, muna ɗan neman abinci, muna ci, muna taimaka ma iyalanmu da iyayenmu, muna riƙewa. A zo a rushe mana kasuwa, kuma adabi ana bugu ana me? Wannan bai dace ba gaskiya. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yau mun waye gari, gurin da muke fitowa mu nemi abinci mu sa a bakin salati, mun ga an zo da motoci kawai ana ta ruguza mana, ana ta abin nan. Yanzu haka mun zo mun kwakwashe kayayyakinmu. Har ila yau mahukunta a Abuja sun ci gaba da rushe gidaje da layin jirgin ƙasa ya shafa bayan da gwamnati ta yi musu gargaɗi a shekaru da dama da suka gabata. Ina kira da gwamnati duk abin da za ta yi don duba al'ummar ta. Talakan Najeriya yana cikin wani hali. Ga halin da yake cikin talauci, ga wurin da yake neman abinci yana manage an ko ba su a rushe. To ya ake so ya yi? To wannan ba ƙaramin barazana ne ƙasa. Domin wanda yake yana da wurin ɗin ci abincin sa yake, wanda yake wani yana da yara goma wani biyar, yana manage yana cin abinci, an ce ya tashi ya koma wani wurin, an bi wurin da yake kayan nan ma an ji an ba rushe. To me ake so ya yi? Lamarin rusau dai ba bakon abu bane a Najeriya. Domin lokuta da dama gwamnatoci kan tada waɗansu jama'a daga muhallansu domin yin wasu ayyuka na cigaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Ashirulol na goma ruwan ɓaure.